kaga a mutumina yana gaya ma wannan mai gidan ai Allah nake wata ranar wani abin ya faru haushin shi nake ji ba shi da aiki sai dai kaga ya zo kawai muna zaune yana dinga aiwata mai yana fudan mu ai Allah nake wata rana a gaba na ai mai wani rashin arziki nake faɗa ma ai ina ga mu dama kana wa'annan mutanen ƙarshen su baya kyau gaskiya haka ne na ai babu wani batun kyau a ƙarshen mai gidan nan gaskiya wannan mai gidan ba lallai ƙarshen shi kyau rayuwar shi gaba ɗaya ma ta samu matsala nan gaba ni na faɗa ma wannan amma ba rayuwa komai rayuwa ne ma zai daina garin ma nan ba shi da mutunci ko kaɗan bai san rayuwa ba kai yan zaman banza ku kullum ba ku da ake sai zaman banza ko yan wahala ku ba ku da ake kullum sai zaman banza kun ya da wando saboda amal zaman banza sai ku nemi ake da Allah shashayi da Allah yan zaman banza yan wahala ku kullum ba ku da ake sai zaman banza anan kaga abin da gidan ce ku wandan ku ya yage Allah ku nemi ake da Allah shashayi ki ban dan kuskure ba ki dawa ba kina jin gidan bashi alhamdulillah gaskiya alhamdulillah ranar da muke jira ta zo ai ma haka tana faruwa insha Allah dama hakan gashi ma ta faru tana faruwa kai alhamdulillah Allah na gode ma wata abokan za ta yaka wannan ka ɗan gani ma wallahi wayo bawon Allah na kawo ga mu a fuskata ne wai wallahi ne kamar jirgi ya faɗo mun wannan mu ya mana daidai a mana daidai wannan Allah mun gode ba ya buga mun katako Allah mun gode ma ramin wannan rana ya buga mun katako Allah wa hauka nake ba ni ba ta baka ya buga mun katako karshen ka ya zo ya buga mun jirgi a fuskata dala kai na asibiti ai ni da man wannan ranar nake jira kuma gashi Allah ya kawo ta ya buga mun jirgi ai yanzu wannan kai ko mutuwa kai yanzu da mun can ne wajen zaman makoki a nan damu na wani kuma ɗan wani da shinkafa mu ci mu tashi mu tafi amma abin da za mu iya ba inda kai aiwata mu kai dan Allah ka kana ce mana masu shaye-shaye ya buga mun jirgi gashi na ya buga mun jirgi dan wani mutum ji ka zaka tafi na waya wayo wayo ya buga mun jirgi